a ina ka je kai ya dana wallahi zan dan fita ne wurin nemo tashan nan sabuwar tasha da ta fito baka ji ta ba wace ta yaro Hazaka TV sosai ma aha ko ita ce jiya na kunna rediyo na ebu tuwon dawa na ebu da tsane kaman kalle ni na kunna ya Allah ma albarka yaro na kunna rediyo na ji ana tallanta gidan kowanne rediyo ya ji ana tallan Hazaka TV yaro ka bai barar da bara alquran kai ba a wayannan domin mu dinga samu muna kalla hawa ya kaza wallahi Allah saboda Hazaka TV ma na yaro gara kai mana farar da bara gara ka je ka nemo mana wannan taya domin naji an ce har wa'azi ma zaka samu a Hazakan nan Hazaka wato in ka je Hazaka wallahi malam sun yi fice wannan YouTube din to ni dan haka ni ya girgir bawo nace jan al'umma ba ma ni ba su zo wannan Hazaka ka je yaro ka kamo mana kuma ka san me zan baka ka kai da mutanen Hazaka ka ce ya girgir bawo hima yana nan da bakin sa bai fas din nan zai zo fa hima izo goya ba da gudun muwa za a daga ganin ya girgir bawo a cikin Hazaka yawa a da lafiya yaro Allah sabdari to mutane kun ga wannan taya alquran kar a baku a baya ni ina jan kunnen ku kun ganni nan da bakin nan na bai fas ni ma Hazaka zan tafi ka ce baka zan Hazaka ka je ka ji mutanen gidanku suna I love you Hazaka